Na matsala ta uku, me hukuncin yin waƙafin? Tunda mun ji hikimar da ta sa ake yin waƙafi, kuma mun ji menene waƙafi. To me hukuncin yin waƙafin shine matsala ta uku. Yin waƙafi mustahabbi ne, saboda yana cikin ayyukan arziki ko ayyukan kirki wanda za ka taimaka wa talakawa da marasa ƙarfi da waɗanda ba su da ƙarfin da za su yi karatu, a yi musu waƙafin karatu, wanda ba su da ƙarfin da za su nemi magani, a yi musu waƙafin magani, wanda ba su da ƙarfin da za su je asibiti, a yi musu waƙafin asibiti, wanda ba su da wato abin nan marayun da ba su da iyaye, a yi musu waƙafi na maraici, zawarawan da ba su da miji, a yi musu waƙafi na zawarci, sannan kuma waɗanda ba su da gata, a yi musu waƙafi na karatu da na sana'a, ko a ce sana'a kaza ta yi kaɗan, duk wanda zai zo ya koyi sana'an nan, an yi gidan sana'a ana koyar da sana'a kyauta, ko kuma ana cajin mutum kuɗi kaɗan saboda na waƙafi ne domin ya samu ya iya sana'a kuma ya samu jari. Da haka kenan waƙafi mustahabbi ne. In an ce mustahabbi shine aikin kirkin da in ka yi shi za ka samu lada, in ko baka yi ba kanka kaiwa, ba wanda zai zarge ka akan baka yi ba, amma dai ka cuci kanka da ka tara dukiya ka bari ana ta rigimar rabon gado, amma kai ka tafi lahira, ba kowane ɗa bane zai tuna ka. Akwai lokacin da wani mutum ya mutu ya bar gidaje da filaye da shaguna sun fi 100, amma 'ya'yansa suka isu ware ƙwaya ɗaya a yi masa sadaka jariya. Kowa aka ce a ware sai ce shi gaskiya a bari sai an raba. Wani ma da ya matsa cikin 'ya'yan sai suka ce to kai ka bari, in an raba kai kaya a cikin naka. Shi baba ba ya san da wannan ba ya ƙi, mu muka ce kai yayi, tunda shi da ransa ma bai ba, mu ko ba shi da rai sai mu masa. Shi me yasa bai ba? Ba di ya san shi ya tara wannan dukiyar da waɗannan gidajen da waɗannan shagunan da waɗannan kangwayen da waɗannan kayayyakin, ba shi ya tara da kansa ba. Wasu daga cikin 'ya'yansa suke faɗa ka cewa me yasa shi baba bai wa kansa ba, da haka su ba za su yi ba. To kaga kowa zai ma ga irin 'ya'yan da kake da su, wanda akwai 'ya'ya masu tausayi, akwai 'ya'ya masu, kaga wannan wasu 'ya'yan suna da tausayi sun ce a yi, wasu 'ya'yan kuma suna ga su kawai a basu kuɗin su kawai a kyala baba tunda bai yi da kansa ba. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.